Yau kusan kwana 3 kenan ana ta ruwan tsinuwa da la'antar jaruma Rahama Sadau. Rama, in Allah ya yarda an gama jin sunanki a duniya, amma kin cuce mu, wawuya da kikiya irin ki. Billahi lazi la ilaha illa wa idan ya ta ce ko in rataye ta ko kuma in yayyanka ta in zuba ta a kwandon shara dan ba ta da wani amfani. Dan da yau kika taba yin irin wannan izgilancin da badalar da sai a ce wannan karo na farko ne a yi miki afuwa. To afuwa da za a yi miki ita ce mu ce Ubangiji Allah yi miki abin da kika yi. Masifar da kika jefa mu a ciki Ubangiji Allah ya duba ki ya san hukuncin da zai miki. Allah ne kaɗai san hukuncin da zai miki amma ba mutum ba. Kuma maganar dakatarwa daga ƙungiyar fim an kore ki ba dakatar da ke aka ba, an cire ki daga cikin 'yan fim ba kya tare da mu. Duk wani munafikin da yake mu'amala da ke yake sporting ɗinki Ubangiji Allah ya tona mai asiri shi ma. Kowaye Allah kai ko ni ce Allah ya tona min asiri ba ma tare da ke wallahi. Ke ba kya tausayin kanki ne, ba kya tausayin iyayenki ne, ba kya tausayin kannanki, ba kya tunanin ran da zaki koma ga Rabbu samawati, ba kya tsoron ran da za a tashe ki ga abin da kika aikata a doron ƙasa ne. Allah ya shirya kuma Allah ibi mana hakkinmu, Allah ibi mana hakkinmu. Sako zuwa ga Rahama Sadau, biyar ce ni ko wani riga sani. Babana mahaifina shi kaɗai ke sallah a zuri'arsa. Rahama Sadau, to ni in fito in yi wannan abun mana, ni ce ya kamata in yi ai saboda na haɗa jini da Yahudawa amma ban yi ba. Wannan abu ya fi min ciwo fiye da komai a duniya. Ina ba wa ɗaukacin Hausawa abokan aikina da musulmai gaba ɗaya na duniya haƙuri akan abin da ya faru. Kuma in Allah ya yarda hakan ba za ta taɓa faruwa ba zai sake faruwa ba in Allah ya yarda. Sai dai ganin abin yayi yawa ya sa Mansura Isa ta yi musu wankin babban bargo, inda ta tuna asiri game da faɗar laifukan wasunsu da cewa su ma duk masu zunubi ne. Cikin dogon rubutun da ta wallafa a shafinta na Instagram cikin harshen Turanci da Hausa, wani zubin har da Yarbanci kamar haka. Wallahi da ban so ne magana ba, amma kun sa dole sai da ne magana. Wannan shirman ya isa haka. Na ga wata mata ta fito daga police station kwanan nan tana wa'azi. Wata da ta wallafa nunuwan da tana rawa a status, ita ma wai tana wa'azi. Wata ma da kowa ya san ajaibaro, ma'ana karya ce, ita ma tana wa'azi. Kun gani ko? Dukkanin mu masu zunubi ne, sannan mun fi tsoron mutane akan tsoron Allah. Domin muna yi ba tsoron Allah a zuciyarmu, amma za mu fito media mu nuna mu na annabi ne. Kowace za ta yi magana sai ta saka hijabi, ta saka alamun dariya. Wa kuke yaudara? Ku je ku duba shafukansu ba saka hijabi suke ba. Allah na kallon kowa. Ku ci gaba, Allah yana kallon mu dukkanmu. Duniya ce za ta yi muku